Na san na soki damkar raina. Na yi tattalin ki na baki suna. Burin idaniya na dare ko rana, safa ko wadance rana. To ya na iya kasa samarwa zuciya na wacce take kasa. Hafiz, aka baka daina wannan tunanin. Na ga mana zuciya ta kofar gidansa. Na ji wucewa ka zo yi. Za ka iya tunanin da na ganku a gamji kai da ita kuna tsaye misalin karfe 3. Oke lokacin fulawa da jitsin koma? To ai ranar haka na rasa wurin saurayin ta dinda da saurayin ta. Shi yasa muka haɗu. Ya isa, yi min shiru. Kunnuwa na ba sa bukatar irin wannan kalaman da ke jifa na da su. Na yarda da ke na baki dukkan soyayya na. Na nuna ki a gaban dukkan dangina a matsayin matar da zan aura. Amma Haba yanzu zargi na kake da abokinka? ce makaryaciya wanda kika kira shekaran jiya ba shi ya dauka ba ni na dauka. In na ci gaba da gaya muku abubuwan da kuke yi sai mu kwana a nan gurin wallahi. Amma ba komai kun makanku.